Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yar uwa mai albarka. Shin kin san abubuwa guda hudu suna sa Allah ya so bawansa ya kuma kaunace shi? Yar uwa, biyo ni ki ji wasu irin abubuwa ne waɗanda ba su gagare ni ba kuma ba su gagare ki ba. Abu na farko shine sadaka. Sadaka da kika gani tana faranta ran wanda aka yi wawa. Duk wanda kika miƙa ma kyauta ko ta goma shi ko sadaka, lallai rai yana yin fari. Domin watakila Allah kaɗai ya san halin da yake ciki a wannan ranan, kika zo tsaka kika taimaka masa. Sa'annan taimakon ya danganci maraya ne ko miskini, domin Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa athira. Gaba ta biyu ita ce addu'a. Shin kin san addu'a tana kawar da dukkan wasu matsaloli na rayuwa? Ki yawaita addu'a. Idan addu'a ta zama keɓantacciya kuma karɓaɓɓiya, Allah subhanahu ta'ala ya karɓa, to lalle zaki zamto mafi soyuwa a wurin Allah, domin Allah yana fushi da wanda baya roƙonsa. Abu na gaba shine karatun Alƙur'ani. Shin yar uwa, a wannan wata baki ji alherin da ya sauka a Maiduguri ba? In wannan yazo ya karanta, wannan yazo ya karanta, ki ji ina ma ke ci, ina ma ɗanki ne, ina ma babanki ne, ina ma mijinki ne, ina ma jikanki ne. Saboda haka Alƙur'ani yana gusar da dukkan wata damuwa, kuma Allah yana son ma abocin mai karanta shi. Shi yasa annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa mu ladabtar da ƴaƴayenmu kan san abubuwa guda uku, daga ciki akwai Alƙur'ani mai girma. Na hudu shine sallah. Ibada ce wadda Allah subhanahu ta'ala yake son ma aboyicin yinta. Musamman Allah ta'ala ya wajabta wa bayansa yin sallah domin kiyaye lokuta da kuma kiyaye alwala da kiyaye tsayuwa da kiyaye ruku'u. Duk wanda ya haka zai zamto cikin bayin Allah nagartattu, kuma Allah zai so ki yarda da ki zama cikin wa'annan bayin Allah masu nagarta. Allah ta'ala ya yarda da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.